duba kaga abin da yake faruwa a kasar nan. Coronavirus ta kashe mu. Lasa fiba ta kashe mu. Wane ne ya kashe mu? Sannan bayan wannan duk bai isa ba, muna fama da talauci, muna fama da rahin ruwan sha, muna fama da karancin asibitoci da magunguna, muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Ba za su kirgu ba, ba za su kidaddugu ba. A bar mu da talaucin mu mana. A bar mu da harkokin kasuwar mu, mu samu taro kobo mu ci abinci, mu sha abin sha. A bar mu da karancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a kasar mu. A bar mu da tada generator ba wutan nefa. Kasa ta lalace, ta wargaje, ba shugabanni ƙarya ne. Shugabanni matsiyata, ba ku da mutunci. Ƙarya ne, ba shugabanci a kasar nan, wallahi babu shugabanci a kasar nan. Me shugabancin da ake mana? Shugabancin kisa, shugabancin da waɗanda za su higa cikin gari da ranar Allah, da ranar Allah. Ana ganin su suna daukar video, suna kirga gawawwakin da suka kashe. Suna daukar video a waya, suna tura wa duniya, suna kirga gawawwakin da suka kashe. Ina sojojinmu? Aina amiruna? Ina shugabanmu? Me aikinka, me amfaninka? Ba kai ne kace wa Jonathan ya kamata ya resign saboda ba zaman lafiya a kasar ba? Me yasa kai ba za ka resign ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke bukata a kasar? Duk abin jin dadin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu yi ba? Kisa babu gaira, babu sabab. Jahar ka inda ka fito, jahar ka inda ka fito suna zanga zanga, suna cewa Allah ya tsine maka albarka, baka da amfani a gurin su. Me amfanin ka? Menene shugabancin da ake mana a kasar? Ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kudaden da ake baku? Matsiyata, maciya amanar kasa, maciya amanar al'umma. Allah ya wargaza sha'anin ku wallahi idan muku ja ba. Wannan wani irin zalunci ne jama'a? Sannan a zo a yi magana wani banza, sakar shin ka fasa kama ni ko daure ni, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Me kuke wa mutane? Me kuke wa al'umma? Jama'a ba su da masu rayu, ba ku da amfani ga al'ummarku, ba ku da amfani ga jama'arku. Wallahi ba mu da wanda zai tseratar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba. Shugaban kasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ƴan majalisa sun gaza na tarayya da na dokoki, dokar ƙarya, dokar banza, dokar shan shayi da ɗiban kuɗin al'umma. Dukkan abubuwan da kuke mana al'umman Najeriya ta yi haƙuri, malamai su danna jama'a su ce a yi haƙuri, a daure, a yi haƙuri. Sannan kuma rayuwar ma ba za a bari a yi ba. Duk abinda muka rasa mun rasa mun haƙura, ana ta rarrashin al'umma. Amma rayuwar ma a gagarayi, rayuwa ba za ka rayu ba a Najeriya. Which kind of leadership we have in Nigeria? Wane irin shugabanci muke da shi a Najeriya? What is people? What is our people done to deserve this? We are asking you, Mr. President. Me mutananmu suka yi da suka cancanci wannan? Muna tambayar ka shugaban kasa, da kai da cabinet ɗinka gabaki ɗaya. Me muka yi da muka cancanci wannan? Ba mu da ikon mu rayu, me za mu yi a duniyar? Me muke nema? Wallahi ƴan uwa, ba ku da wani koma bayan Allah. Ku koma ku roƙe shi, ki ya tsayaratar da annabi Nuhu, ya tsayaratar da annabi Ibrahim. Ka duba dandazon Fir'auna da bala'in Fir'auna, amma da Allah ya ga damar tsayaratar da annabi Musa, ƴan tsiraru da shi da jama'arsa, rana tsaye Allah ya karya lamarin Fir'auna, ya tsayaratar da annabi Musa da jama'arsa. Ya Allah, yadda ka karya Fir'auna, ka tsayaratar da annabi Musa, Allah ka karya shugabancin zalunci, ka tsayaratar da mu. Allah, yadda ka karya mutanen annabi Ibrahim da suka nemi babba kashi a wuta,
Allah ka karye duk wani azzalimin shugaba ka tsayaratar da al'ummarka ya Allah. Bala'i yayi yawa jama'a. Cututtuka sun yi yawa. Ana zargin engineering cutar akai. Nan muka zo muka zauna da committee na task force na COVID-19 a cikin masallacin nan. Su da kansu suka tabbatar mana cewa wannan cutar malam akwai ta, nace dukkan mu mun yarda akwai ta. Amma suka ce wallahi tallahi akwai siyasa a cikin harkar cutar nan. Su da kansu binassi kalamihim to me muke jira me ake mana komai ya zama na ƙarya shi yasa kafin ka yarda da mutun ya yarda akwai coronavirus sai kai da gaske saboda menene dan Najeriya ba a fada masa ya gano ƙarya akai mar ba a kasan nan wannan alƙawari ne ba a yi ba aka ƙarya shi a kasan nan wacce magana ce ba a ce akwai ta daga baya ka duba kaga abin da yake faruwa a kasan nan coronavirus ta kashe mu lasa tiba ta kashe mu wane ne ya kashe mu sannan bayan wannan duk bai isa ba muna fama da talauci muna fama da rahin ruwan sha muna fama da karancin asibitoci da magunguna muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa ba za su kirguba ba za su kidaddugu ba a bar mu da talaucin mu mana a bar mu da harkokin kasuwar mu mu samu taro kobo mu ci abinci mu sha abin sha a bar mu da karancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a kasar mu a bar mu da tada generator ba wutan nefa kasa ta lalace ta wargaje ba shugabanni ƙarya ne shugabanni matsiyata ba ku da mutunci ƙarya ne ba shugabanci a kasan nan wallahi babu shugabanci a kasan nan me shugabancin da ake mana shugabancin kisa shugabancin da waɗanda za su higa cikin gari da ranar Allah da ranar Allah ana ganin su suna daukar video suna kirga gawawwakin da suka kashe suna daukar video a waya suna tura wa duniya suna kirga gawawwakin da suka kashe ina sojojin mu aina amiruna ina shugaban mu me aikin ka me amfanin ka ba kai ne kace wa Jonathan ya kamata ya resign saboda ba zaman lafiya a kasar ba me yasa kai ba za ka resign ba in ba za ka iya ba wannan wani irin ta'addanci ne me muke bukata a kasar duk abin jin dadin rayuwa babu kuma rayuwar ma ba za a bar mu yi ba kisa babu gaira babu sabab jahar ka inda ka fito jahar ka inda ka fito suna zanga zanga suna cewa Allah ya tsine maka albarka baka da amfani a gurin su me amfanin ka menene shugabancin da ake mana a kasar ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kudaden da ake baku matsiyata maciya amanar kasa maciya amanar al'umma Allah ya wargaza sha'anin ku wallahi idan muku jaba wannan wani irin zalunci ne jama'a sannan a zo a yi magana wani banza sakar in ka fasa kama ni ko daure ni Allah ya tsine wa uwarka albarka me kuke wa mutane me kuke wa al'umma jama'a ba su da masu rayu ba ku da amfani ga al'ummarku ba ku da amfani ga jama'arku wallahi ba mu da wanda zai tsayar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba shugaban kasa ya gaza gwamnoni sun gaza ɗan majalisa sun gaza na tarayya da na dokoki dokar ƙarya dokar banza dokar shan shayi da ɗiban kuɗin al'umma duk abubuwan da kuke mana al'umman Najeriya ta yi haƙuri malamai su danna jama'a su ce a yi haƙuri a daure a yi haƙuri sannan kuma rayuwar ba za a bari a yi ba duk abin da muka rasa mun rasa mun haƙura ana tararrashin al'umma amma rayuwar ma a gagarayi rayuwa ba za ka rayu ba a Najeriya which kind of leadership we have in Nigeria wannan irin shugabanci muke da shi a Najeriya what is people what is our people done to deserve this we are asking you Mr. President
me mutananmu suka yi da suka cancanci wannan muna tambayar ka shugaban kasa da kai da cabinet ɗinka gabaki daya me muka yi da muka cancanci wannan ba mu da iko mu rayu me za mu yi a duniyar me muke nema wallahi ɗan uwa ba ku da wani koma bayan Allah ku koma ku roke shi ki ya tsayaratar da annabi Nuhu ya tsayaratar da annabi Ibrahim ka duba dandazan Fir'auna da bala'in Fir'auna amma da Allah ya ga damar tsayaratar da annabi Musa yan tsiraru da hi da jama'ar sa rana tsaya Allah ya karya lamarin Fir'auna ya tsayaratar da annabi Musa da jama'ar sa ya Allah yadda ka karya Fir'auna ka tsayaratar da annabi Musa Allah ka karya shugabancin zalunci ka tsayaratar da mu Allah yadda ka karya mutanen annabi Ibrahim da suka nemi babbaka shi a wuta Allah ka karya duk wani azzalimin shugaba ka tsayaratar da al'ummar ka ya Allah bala'i yayi yawa jama'a cututtuka sun yi yawa ana zargin engineering cutar akai nan muka zo muka zauna da committee na task force na COVID-19 a cikin masallacin nan su da kansu suka tabbatar mana cewa wannan cutar malam akwai ta nace dukkan mu mun yarda akwai ta amma suka ce wallahi tallahi akwai siyasa a cikin harkar cutar nan su da kansu binassi kalamihim to me muke jira me ake mana komai ya zama na ƙarya kiyasa kafin ka yarda da mutun ya yarda akwai coronavirus sai kai da gaske saboda menene dan Najeriya ba a fada masa ya gano ƙarya akai mar ba a kasan nan wannan alƙawari ne ba a yi ba aka karya shi a kasan nan wacce magana ce ba a ce akwai ta daga baya